kowa akan abin da Allah ya bashi za a yi mata tambaya ranar lahira wala tusaluna yawma idin anin na'im thumma la tusaluna yawma idin anin na'im manzo ya sabi da lahi duk kasar nan duk gurin nan da muke idan aka zo aka ce ga Sheikh Abdul Wahhab al-Imam sai mun yi kafa Allah ya kawo babban malam ga profeso al-amin abu manga ya zo duk kasar nan da kuma ciki muna nan to ai ba su kadai ba ne a cikin dangin al'umma su ko to amma ire-iren su da Allah ya daga daraja guda nawa ne to sai an tambaye shi akan darajar da aka bashi to mu yanzu ga muna kafin mu zo wanda ya zo an yi wannan da ya ke samun hanya amma mu an buɗe mana hanya a cikin shugaban malamai ya zo ba su kure ya zo cikin masallaci hanya da can a cikin dangin mu wane ne ya samu wannan makamin da Allah ya ba to sai an mana tambaya to haka kai ma wanda yake burin zuwa masallacin nan yanzu wani yana kwanci a asibiti watan shida bai iya tashi zaune ba suna nan a duniya to mu da muka tattako da ƙarfinmu da lafiyarmu muka dawo mu ba da ni'imar Allah ba mun yi son zo thumma la tus'aluna yawma idin anin na'im to akwai tambaya akan wannan Allah yana son Allah yana tausayin mu wanda ya bi kokari yana da imani da aqida mai kyau ya yi aikin lada ɗaya tak sai Allah ya ce a rubuta goma in na daga addini ne guda ɗaya tak sai a ce a rubuta 600 kai ma har ninkin ba ninkin ba ma bayan ninkin ba ninkin ma a wani gurin kuma sai ya ce to bayan na yafe masa bayan na daga darajarsa aikin zunubin ma da ya tun da ya tuba tuban gaskiya ku rubuta ya zama ma na bashi adadin lada kamar haka to jama'a ina za mu je mu samu wannan ba cikin musulunci ba wani ya zo ya gama zaman duniya har ya mutu bai san alif ba kuma mutum ne wani kuma ya zo ana cewa to ku ne za ku je tafsiri ba na to ya kamata mutum ya manta da wannan abu to duk wanda aka ce zo kai tafsiri mu tausaya wa mutane tsakanin mu da Allah kama sa magana ya wanda kake ganin Allah ya yarda zai gane kar ka zo wajen karatu ka ce wai zaka nuna ai ba mai karatun ka ka iya kaza ka iya kaza ka iya to ka iya kaza mu waye mai biya Allah ne to zaka nuna wa ubangiji ilimi waye ba mu ilimi Allah iya kowa gurbanin sa ya Allah ne ba mu to mi yi ikilasi ta abin da za mu iya zama dan Allah za mu shi ke nan mun huta da wahala yi dan Allah zai lafa ka da hasada da kyashi da keta da girman kai da waye da waye duk sai ka gaba tun ya tashi la ni lafiya wayan nama ya malamai zan yi misali da suna su wallahi idan ka ji nauyin ɗawainiyar da take kan farfesa amma cewa kawai malam ibrahim ya masa cewa ga shi muna roƙo a darajar da Allah ya bashi ya zo ya mana jawabi da wasu don ya ajiye duk wannan abin ya amso kiran Allah ɗin ya zo ya bai wa gwamnatoci hakuri ya bai wa university hakuri ya bai kaza ya kaza to sai ya zama to kai ga shi an zo ga tallan aljanna ko kana ku ya ko wani kuma yana ce maka sai ya ga dama kai sai ya ga dama kai dai to ranar tashar kiyama Allah zai magana da kowa a cikin mu ba mai tarjama to a ranar kuma ina mai hana ka din ina mai sa ka din dan Allah ake addini ba dan mutum dan haka da muka je wa zan dakin gari na ce jama'a Allah kira duk wanda yake zuwa wa'azi don ni kare ara zuwa dan ni ba na da zan bashi ni ma kai na ne wanda yake zuwa wa'azi don wannan zo sabo kare ara zuwa ba da abin da zai baka shi ma ta kansa yake yi saboda haka kowa ya wa kansa fada
kada kayi addini dan wani don Allah mutum zai yi addini Allah ya tausaya mana ya tsira da mu so daga wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum kuma ubangijin ku Allah ya ce ud'uni ni addu'a ku roke ni astajib lakum zan amsa karmi wasa da addu'a matsalan nan ta Najeriya matsalan nan ta duniya wallahi sai da addu'a mai rai wace ce addu'a mai rai wace yake tare da aiki take yawa kada wani addu'a ba aiki yanzu mutum kana ganin bayan annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi da addinin musulunci ya ga wanda shi kashi kan musulunci guda biyar tauhidi sallah zakka azumi aikin haji wani ya zauna ya je ya ki a ce ni sallah ya ce ba zai yi ba eh azumi ya ce ba zai yi ba ya ce shi ne aka ce mai ya ce shi ba ya san aiki amma yana son aljanna aljanna haka da zuci ba aiki ilaihi yas'alu al-kalimu at-tayyibu wal-amalu as-salihu yarfa'u kalma mai tsarki zuwa ga Allah take hawa to da wani jirgin sama da wani rocket da wani menene sai Allah ya ce wal amalu salihu aiki na gari da aka yi dan Allah ya fa'u shi yake daga abu musa Najeriya a gaba da addu'a wallahi matsalolin nan duka kuke gani to da laifin mu a ciki kamata ku nuna wallahi alaikum yadda kuke haka ake jagorantar da akan kun sani kuma da muka yi da mutane lokacin siyasa jama'a mu zaɓi masu imani mu zaɓi mazuri mai imani wanda sai zo ce ai Najeriya sai an sai zo yi muka haɗa ido sun sai su kawo da kai kuma ya sha wuya tun jiya ba ya da koko ya sha wuya an kashe babansa ya sha wuya an rushe ƙasarsu ya sha wuya an zagi addininsa to ina kuɗin da ka ci ina kuɗin da ka ci ya ƙare to ku an yi asara Allah ya kiyaye wayannan da kuke gani wanda ba ma musulman ba yan Najeriya idan mu musulman mun tsaya mun riƙe addini da kyau wallahi su ba za su kai to amma kai ka ce kai musulmi ka je ka ne ka kama ɗansa ka gudu da ita ba aure ya zo kana ce masa da baba don me kana kwana da ɗansa babu aure to me za ka faɗa ko kuma kun je kun sha giya tare kun sha giya tare kuma ka zo ka ce masa banza to kai kai mai turki kenan ko kuma kun yi hulɗar turki ka cinye mar bashi alhali kuma za a tsayar da kowa a gaban Allah a hisabi saboda ka jama'a miwa kan mu faɗa kafin ka fara tunanin laifin wani ka fara da na kanka don ka ce wanda ya yi kaza wanda ya yi kaza gwanayen magana da hikima suka ce idan ka nuna wajen kaga wani can yana kaza to da ɗan yatsa ka nuna ko to kaga ɗan yatsa da yake nuna shi guda ɗaya wanda suka nuno ka kuma guda uku to kaga in laifi ne shi ya kana nuna shi da ɗaya ka uku na nuna ka saboda haka fi sabilillahi mu shiga birane da ƙauyuka kuma mu ɗauki haƙuri mara haƙuri baya addini mara haƙuri baya aure mara haƙuri baya karatu mara haƙuri baya iya tsayuwar sallah mara haƙuri baya cika rukuni mara haƙuri baya zama da maƙwabta lafiya so da ga jama'a haƙurin nan wanda zai zai ni ba a taɓa gaba ba ruwa na da kowa na ka taɓa ni kowa ya mun kan ciyawa zan maza na itace ashe baka da haƙuri ashe baka da haƙuri haƙurin shi ne abin ya bata maka rai ka tuna Allah ya ce ai haƙuri kai haƙurin dan Allah sai Allah ya kawo wani alherin da sai ya mantar da kai wancan bakin ciki na kira da sunan Allah mu riga addini da kyau baya rukuwa kuma sai an yi karatu dogon wani cika bakin ka dai wani yana tsammanin wai Allah yana so ya ga yayi gumi ne
da haka sai talawa a masallaci yayin talawa yayin gumi amma shi ba haka Allah ya ce ya addini ba to rawar ta zama addini tun da yayin gumi ina yi bari na bari waye ya ce ayin Allah waye bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waye ya yi addinin mu da muka koya mun karanta mun fahimta mun sa cikin aiki mun yi koyi da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun yi shi kuma dan Allah shikenan aiki ya zama amalin salihu Allah ya dace da mu amin jama'a an buɗe semina taron karawa juna sani a hanyar Zaria Road da sunan ya jawabi a gurin nace na san lokacin da malam ya bai fara yin wa'azi mu biyar a ɗaki sai an rufe a nan masallaci kuka san an yi haka wanda yake ya daɗe to amma yau gashi muna da masallacin juma'a na izalar zubida wai kama ta suna cikin birnin zazzagewa masallaci 32 in ka je gulu ne ka ce justin ta tara a gure ne a shi yasa duba ta hana zuwa inda haƙuri ba inda ba za a kai ba ba da ƙarfin mu za mu je ba mai kai mu mai cikakken iko ne Allah mahaliccin kowa mahaliccin komai dan Allah kafin ka kai kuka da cewa gwamnati ta cuce ka to Allah ya sa matarka ba ta kuka da kai dan kai ne shugaban gwamnatin gidanka ta ci abinci da safe ta ci da rana gwamnatin samunka ta ci da daddare baka bar ta tsirara ba baka zagin ta ince ko baka dokan ta ince ko tana karatu kana gaida surukanka ƴaƴanka da suka taso kana koya musu sana'a ko kana tsammani bara sana'a ce yadul ulya khairun min yadus sufla ko kyauta aka zo aka yi da wanda aka ba da wanda ya bayar to wanda ya bayar shi ya tashi da lada walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin ولكن المنافقين لا يعلمون مسلمين ولا كان تشي وني بوايا تا الله شي نكسا باتا شفر اوبنجي ولي رسوله الله يا بوايا ده منزل صلى الله عليه وسلم با يدا زا اي واندا سكا جا ده شي سي نصر اكرسا وللمؤمنين الله يا بايا ده بوايا ده ما سيواني walakin almunafiqina la ya'lamun amma masu addinin baki ba sa iya sanin haka saboda haka mu yi aiki don mu ci halal mu zubar da girman kai a satin nan me ka taimakawa babanka da shi a lokacin da kake tura jakin karfi kana da ibranci mahaifiyarka ta samu naira 10 a ciki ko sai ta mutu babanka ya fa'idantu da abinda kake samu kasar da kake ciki gurin da yake akwai lambatu ana faduwa a ciki ka bada gudunmawa an gyara a cikin makarantu ku na yara da na manya akwai kudinka na taimako in ka ce a'a to ya za kai ka fasalta min wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wa taqullah